Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai-dangin-goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin sanadin kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ma'aruf Jikas yana tura Amina cikin kekenta a wata farfajiya da ke cikin gidansa, sai ya ji kira daga wayarsa. Ya amsa ba tare da ya ce komai ba. Dr. Amina da dai ta fuskanci ya amsa sai ta faɗi saƙonta kai tsaye. Ta ce gwaggo ta amince a zo a kwashi tattabarun nan. Muka ji murmushi mai sauti. Ta ce ina Amina ya take, an yi tausar yamma, an fito da ita shan iska, ta sha magani. Murmushi ya yi ya ɗan rusanar da ganinsa kan Aminar da ke cikin kekenta abinta. A zuciyarsa ya ce, Amina, kina da wadda ta damu da ki da lafiyarki bayan ni da Hajiya. Ina ma lalace haka, da gine-ginen da na yi wa rayuwata ba su soma ƙoƙarin rushewa ba. Ya lumshe ido ya buɗe bai ce komai ba, sai ya kara wa Aminar wayar a kunnenta. Amina, ga anti. Amina ta yi magana da iyakacin sautin ta mara ƙarfi. Anti, yaushe za ki dawo? Ina kewarki, na fi son tausarki a kan ta dadi. Dr. Amina ta yi murmushi ta ƙara makale wayar a kunnenta na dama. Kin manta na ce kullum na tafi ki kirga kwanaki 3 sannan zan dawo? Na kirga, yau ne ko? Amina ta ce, ka ji yarinyata, to ina nan zuwa. Sai ya ɗage wayar daga kunnen Amina ƙarama ya mayar kunnensa ya ce, za a zo da wata motar daban a ɗauka. Na gode Dr. Amina, tunda an ce ba na sayarwa ba ne. Duk abubuwan da kika tambaya an yi su. Ki gaida Iliyasu. Sai kashe wayar. Amina ta zaro ido, wayar tana neman su cewa daga hannunta. Iliya? A ina ya san shi? Ta ajiye wayarta a gefe cike da mamaki. Ta fito da gudu tsakar gida. Iliya baya nan, sai Talatu tana hada zobo. Talatu, ina Iliya? Talatu ta ce kab yau bai shigo ba, ya je karɓar balas. Bata rufe baki ba, ta ji alamar shigowar sako a wayarta. Ta koma ta zauna ta bude. Abin da ta gani ya ba ta mamaki, don kuwa alert ne guda 2 daga banki na zunzurutun kudin da ba za ta iya faɗar adadinsu a fatar bakinta ba. Sai ta ɗauko kalkuleto ta hau lissafi. Ga dai albashinta kamar yadda aka yi alkawari so 4 shi a kowane wata har na watanni 8. Ga kuma wasu makudan waɗanda daban suka shigo daga account ɗin wani mai suna Usman Turaki. Amina ta tabbata Dr. Turaki ne Ma'aruf ya turo kuɗin daga account ɗinsa. To shi Turakin waye ba shi account number ɗinta? Da sauri ta danna masa kira. Kwamishinan yana gida cikin iyalinsa, kasancewar yau Lahadi ce. Ya amsa kiran Amina cikin murmushi. Ya dai Dr. Amina? Ya faɗa cikin kulawa. Sai Amina ta hau iniya. Dama na ga alert ne. Ya gyara zamansa ya ce, to ai ta inda aka hau ba ta nan ake sauka ba. Amina ta yi murmushin jin da muryar da maganar kamar mai yi da ƙaramin yaro. Tana so ta ce, to ɗaya alert ɗin fa ba ta san cewa a fili ta faɗa ba. Ya ce na tattabaru ne. Ya faɗa cikin murmushi mai sauti. Ta karyar da murya kamar mai shirin yin kuka. Wallahi ni ba sayan masa na yi ba, kuma na gaya masa. Ya ce na gaya miki idan baki karɓa ba to ki bar tattabarunki. Sai ta yi hanzarin cewa na karɓa, sanin cewa dukkaninsu babu sa'an ja'in jata. Magana ɗaya ta makale mata a makogaro ta kasiyo waje da ita. Wato a ina suka samu account number ɗinta? Kada ki tsorara bincike, ya faɗa tare da ƙarashewa cikin dariya. Insha Allahu sanadin kenan da dukkaninku za ku amfana da juna har hakan ya haifar da alheri mai yawa.
ke dai ki ci gaba da ƙoƙari, muna yaba ƙoƙarinki akan Amina, Allah ya saka da alheri. Kan Amina ya ɗau zafi ta kasa warware komai a maganganun Dr. Turaki. Sanadin me? Ita fa bata iya falsafa ba. Suna yi mata maganganun da ba ta fahimta. Ba ta son sanya wa kwakwalwarta abin da ta gagara fahimta balle har ya dame ta. Tana cikin rukunin mutanen da ba komai suke sanyawa a ransu ya dame su ba. To su suka sani iyayen ɗaurewa mutum kai. Ba ta da abin cewa, ba ta da zaɓi, ba ta da abin yi banda ta yi godiya, suka yi sallama da malamin nata. To bayan gama wayar su da Turaki sai ta kira Iliya, ta yi ta ringin har ta gaji bai ɗauka ba. Ta gaya wa Gogo waye baban Amina ya ce yana gaida Iliya. Ita fa mamaki zai zauta ta. Gogo, waye masa zancen Iliya, a ina ya san shi? Gogo ta yi shiru tana kallon Amina. Zancen Ma'aruf Jikas ya yi yawa a bakin Amina, daga wannan sai wancan. Ta danna tunaninta ta ce, to waɗannan mutanen menene abin mamaki in sun binciko abu? Amina ta ce, har akawun namba ɗina fa sun samu. A nan Gogo ta ɗan yi murmushi, amma bata nuna wa Amina komai a fuskarta ba. Amina ta yi shiru, magana albashi da kudinta ta baru kamar yadda Turaki ya ce ta basu a ranta har zuwa wa'adin aikinta ta isar da muradinta. In ta ce za ta mayar, Dr. Turaki zai ga kamar reni ya shiga tsakaninsu, haka wanda ya tura kudin ba za ta ji daɗi ya ce ya dawo mata da tattabarunta ba. Tana tunane-tunanenta har aka sanar da ita Akilu ya zo ɗaukar ta. Tare da shi wata irin babban mota ce mara kujeru, suka kwashi tattabarun cikin tukwanensu, ita kuma ta yi sallama da Goggo suka tafi. Tana ta sauri ta isa ga Amina, suka yi karo da mai fitowa. Saura kaɗan Amina ta faɗi, ta yi sauri ta dafa ƙofa. Ta ɗago don ganin waye haka da tafiya kai a sama. Anti Laila ce, First Lady, kamar yadda ake kiranta a gidan. Amina ba ta yi mamaki ba, ta bata hanya ta wuce bayan Laila ta rafka mata tsaki. Hakan ta shafa ruwa inda suka haɗu, don Anti Laila ba ta shiga ɗakin da suke, Amina kuma ba ta taɓa gigin hawa sama ba ko da wasa. Amina ta tuno haɗuwarsu ta farko da Anti Laila. Ranar wata Litinin ce, ta dawo ƙarshen mako da kwana ɗaya, a ranar ne kuma Laila ta dawo daga tafiyar da ta yi. A lokacin ko gaisuwa ba ta shiga tsakaninta da ubangidanta, kasancewar shi ma mara sakin fuska ne kamar matarsa. Sai ta ga kofar ɗakin ɗaya daga shigifofin falon ƙasa a buɗe, kuma an kunna karatun alkur'ani mai girma yana tashi daga rediyo. Ta tambayi mai aikin da ke bayanta, Hajiya Jikas ta zo ne? Ya ce, a'a, likita Amina ce da Amina a ciki. Likita? Ta tambaya cikin mamaki. Mai aiki ya ce, mai kirkin gaske. Kawai sai ta danna kai ɗakin don ganewa idon tabbata ko yi sallama ba, duk Amina na jin su. Kallo ɗaya ta yi wa Amina ta ji ba wadda ta tsana duk duniya irinta, saboda wasu irin ilhamomi, kwarjini, kuruciya da alamun wadatar ilimi mai zurfi da ke tattare da yarinyar. Amina ta katse kallon ƙurillar da take mata da cewa barka da dawowa, ina wuni. Laila ta buga tsaki ta juya. Ko Amina karama bata kalla ba, balle ta samu alfarmar sannu. Banda ta san halinsa da tsarin rayuwarsa, babu son mata a ciki ko cikin al'amuransa da muradansa, da ba za ta bar wannan likitar ta zauna mata a gida ba, ko ta halin kaka sai ta kore ta. Wani bangare na zuciyarta ya ce, kin isa ke awa ya yi hukunci akan rayuwar ɗiyarsa da kika nuna ba za ki iya ba, ki ce ba haka ba? Ai sauƙi da adalci ya yi miki in kina da adalci. Tun daga wannan ranar in sun haɗu za ta san yadda ta yi ta bangaje ta ta harare ta yi mata tsaki. Abin haddariya yake bawa Amina, don haka duk sanda suka haɗu tun daga nesa za ta kauce mata, wanda ma ba su faye haɗuwar ba,
don duk abin da take nema tana da shi a ɗakin su. Fitowarta sai in za ta zaga da Amina a keke ta sha iska. Bata kuma taɓa yin gigin hawa sama inda suke da mijinta ba. Ta nisa daga tunanin da take yi ta wuce ciki ta tadda Amina ya kwantar da ita ya tafi tana ta bacci. Kwana biyu ba su gan shi ba, ya je semina a Lagos. Ranar da ya dawo ta kama Laraba, tana yi wa Amina gashi aka yi mata ƙararrawar kira zuwa falo na 4 kamin a tadda inda suke. Ta yi hanzarin kammala abin da take yi, ta sanya Amina cikin kekenta, ta gangaro da ita suka fito tare zuwa falon da kiran ya fito. Ai sai Amina ta daskare a tsaye cikin ganin abin da ke faruwa a ƙasaitaccen falon. An shaƙe katafaren dining table ɗin da nau'ukan abinci da abin sha kala daban-daban, ga wasu greeting cards manya-manya an manna a kowace kusurwa ta falon. Mutum biyu ne zaune a dining ɗin suna cin abinci. A jikin kowane greeting cards an rubuta maraba da zuwa gidan gwamnati Iliyasu. Duk suka ɗago suka dube ta da murmushi. Iliya ne da gwamna Ma'aruf Habibu Jikas, Iliyan Gwaggo. Da haɗa ido da Iliya, wanda idon sai ya ciko da hawaye, ga murmushi yana yi duk a lokaci ɗaya. Da gani babu tambaya, hawayen farin ciki ne. Ya sha farashar da ƙal'yar ciki da babbar riga da hula da bata taɓa ganinsa da su ba, ya yi fes kamar ba Iliya ba. Ta kama baki da hannunta cikin mamaki tana kallon su. Baban Amina murmushi yake yi yana dubanta, sai da ya tabbatar ta gama jikuwa cikin mamakin, sannan cikin rashin damuwa ya ce, ƙaraso mana. Iliya ne, ko bai gane shi ba ne? Iliya na kuka da dariya ya ce, Dr. Amina. Amina ta aje mamakinta a gefe, ta gunguro keken Amina ta nufo su, ta ce, Iliyan Gwaggo. Ya ce, na'am Amina, sanadin iliminki yau ga ni gaji kas, ba zan iya kwatanta miki farin ciki na ba. Sanadinki na haɗu da wanda na fi ƙauna a rayuwata. Sai kuka. Amina ta ƙaraso inda suke, tana tura keken Amina a hankali, ta zauna a wata lallausar kujera a gefen Iliya. Amina ƙarama na cikin kekenta a gabanta ta ce, to Iliya, aini kun kashe ni da mamaki. Ban faɗa masa ba, ban taɓa masa zancen ka ba. Kada ki cika kwakwafi mana, in ji baban Amina ya faɗa yana murmushi haɗi da miƙewa tsaye, alamun sun gama cin abincin. Ya ce, kina zaton zan amince in damƙa amana yata guda ɗaya ga mutumin da ba ni da cikakken sani a kansa da asalinsa? Ba abin da ban sani ba a kanki da kowa naki. Ba wajen ki ya zo ba, ya tsaya ne ku gaisa, don an gaya masa kina ta neman sa kafin ki taho satin da ya gabata. Ya faɗa yana goge hannayensa da bakinsa da tishu, ya wuce su ba tare da ya sake duban inda take ba. Ya kama hannun Amina karama ya sumbata ya saki ya wuce. Amina jikinta har wa yake, ta ƙara matsawa kusa da Iliya. Iliya, ya aka yi? Satin da ya shige ya ce in gaishe ka, shine nake ta neman ka in gaya maka, in kuma tambaye ka a ina kuka haɗu. Ina cikin rudu, kai ka bashi akawun namba ɗina? Iliya ya goge idonsa yana dariya. Wallahi Amina, ni ne. Wannan kwamishinan malamin ku ya zo har gida bida account number din da kansa ba aiki ba. Goggo ta ce in bashi. Ya tambaye ni ne Iliya? Na ce ni ne. Sai kawai ya ce in biyo shi. Da farko Goggo ta dan ji tsoro kada a ce laifi na yi. Na ce mata ta kwantar da hankalinta, shine wanda ya zaɓe ki yi aikin ai. Haka ya ɗauko na a mota, bai ajiye ni a ko'ina ba sai ofishin gwamna. Sai gani gaji kas ido da ido. Ya bani hannu muka yi musabaha, ya bani ruwa na sha. Kwamishina ya gaya masa ni yayanki ne ba na ciki ɗaya ba, kuma kin gaya masa yadda nake matukar ƙaunarsa tun kafin ki fara aikin nan.
da yadda na ja kuke da gwaggo kuka jefa masa guda. Ya ji daɗi sosai, ya gode mun, ya kuma gayyace ni yau in zo mu ci abincin rana tare. Waɗannan kayan na jikina shi ya aika mun ya ce nashi ne in sanya in zan zo. Amina ta ce ikon Allah. Ya ce ke ce sanadi ai. Ya kuma ɗauke ni aiki a gidan nan nima. Ni ne shugaban babban kicin. Da fari ya tambaye ni ko na yi karatu? Na ce a'a, sai na yaƙi da jahilci. Ban taɓa da na sanin rashin tsayawa in yi karatun zamani ba Amina sai yau. Don cewa da na yi karatu da ya bani mai bashi shawara kan harkokin matasa. Duk da haka ba zai banna haka ba, ya san abin da zai ce da ni. Amina ta yi dariya, hana hango iliyan gogo a ofis. Suka sa dariya, ya ce wannan ɗin ma fa da haɗaɗɗen ofis ɗina. Duk abin da za a ci a gidan nan ni ne mai ba da umarni ga masu dafawa. Cefanen gidan baki ɗaya yana hannuna. Amma fa da ƙyar in zan karɓa. Don in na bar gwaggo ya za ta yi da tata sana'ar tun da ni ne ƙarfinta. Amina ta girgiza kai. Ka naɗa wani cikin yaranka masu taya ka wanda ya gane kan sha'anin sosai mana. Amma kai namiji ne, iyali za ka tara Iliya, dole ka tsaya da kafafunka. Gwaggo ma za ta fi son haka fiye da a ce saboda tata sana'ar kai ka kasa tsayawa ka gina kanka. Ya miki yana saɓe hannun babban riga. Kin fai tsari, bari dai sai na yi shawara da gwaggon, ni na tafi. Ka gaida gida, gwaggo da inna zulai, talatu na da tattabaru na za su ji. Wannan ce yar taki? Ya faɗa yana dafa kan Amina. Ita ce Amina. Allah sarki, yarinya kamar babanta ya yi kaki. To Allah ya baki lafiya Amina. Amina karama ta ce a hankali amin. Suka yi sallama ya tafi, ta tura Amina suka koma ɗaki. To masu haro bari mu kwana a nan sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.